Assalamu alaikum jama'a, barka da yau, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon shirin namu na wasan tauri da sauransu. To wannan wasan za mu rinƙa kawo muku yi one by one kafin zuwa ƙarshen wannan satin mu ci gaba da kawo muku sababbin shirye-shiryenmu waɗanda muke haɗawa da ana Kebbi TV. Don Allah muna roƙonka idan kai baƙo ne a wannan channel tamu, don Allah ka danna muna subscribe kuma ka danna muna ƙararrawa ta yadda za a sanar da kai ko da wani lokaci muka ɗora sabon shiri. Ku ci gaba da kasancewa da mu, mun gode sosai. Allah ya bar mu tare. Ni ne naku wanda kuka sani farko Miss DJ. To ku ci gaba da kasancewa da Kebbi TV, mun gode sosai. To maralla ku biyo mu. To maralla Malam Nura sai mu ci gaba. To shi kenan ba damuwa, mu je zuwa.